ga wata jika? Ni ba take kira. Kiran kai kuma tana mun magana kana wani magana kai ma hukaci ne kai ba ga shiga na bane. Da ni take bare. Ka gane kawai tare da mu kowa ta sa ta ishe shi. Haka ne? Haka za a yi. Shikenan. Wazobia Record. Haya shagaran gwajin dafi kan so ba a ja da ni. Soyayya farin ciki ta zo ta tafi da ni. Kirke ni jaruma sam karkiya da ni. Lamuran ki zan kula komai zana baki ne. Matsalar ki ta wace na dauke ta tuntuni. Baby, kin san dai ni kike kira ko? Malam yaushe na kira ka? Karki kula shi. Wannan almajirin gidanmu ne karki da mu kawai ni magana da ke mu sasanta. Ka ji ƙato. Kin gane? To ni ai malam ban san yaushe ma na kira ku ba baki ɗayan ku ba ni ban kira ku ba. Kadan ya aka yi ne? Abin da duk wa'inda ne suka suna kasu mai so na suke. Su wane ne? Ga su nan kana gani suna tsaye? Ai, wayannan din? Eh? Oh no.